to mallam da ga mallam mata mallam daman ni babban matsala na abin da yake damuwa na ina da wata diya to gaskiya duk wanda ya hito neman yare nan sai kuma ya dan kwana biyu yana zuwa sai kuma ya kuci sai ya kuci sai ya dan zo irin su kayan tantan na gari har darata gai Ibrahim IBC ma ba ya wuce ba ana hoda Ibrahim IBC to shure shi da babangida ba master babangida ba master lalle abin na abin bincike ne to shine da yanzu din da ga magana kawai na yadda nace to zan zo ni ma abin bincika mini a taimaka mini ina son yare nan ko kai ko da dai kuturu ne kai makaho eh ko makaho ne kai ko gurgu ne kai ko mai kawa guda ne to a dai samu ni dai a ce dai yau gashi dai yare na ta na na to dole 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 duk wanda ya zo wurin ta ya kuci tana da aljanu akwai bakake guda biyar akwai jajjaye guda biyu haba bayan bakake da jajjaye kuma wani bi ma takan hana mu kwana ba ita yaren ko kwarai to in ba a yi maganin su ba ka gan su nan su jajjaye nan suna iya hana ta aure bakaken nan kuma suna iya hana ta zama aure kuma tana baulon kwanci ana ita ba ne ta aikin su ne ayin ba ta shi tsaye an cire mata wa'annan aljanu ba to zaman lahiya ba to yanzu ran ka daɗe menene mahita yanzu ni dai na yadda malam yado shi abin da yake so bakin ka saba da yado mabida ba faɗin malam eh to ai gasa yawa ya wuce malam ba ni bane ka san ya wuce malam uku eh abin da yake so shi mabida dai su samu yarin nan ta samu tsayayye eh yanzu aiki biyu za a yi to aiki na farko da za a yi aiki na tafamu tsayayye yawa bayan an yi aiki na biyu sai ta zo don a haitar da baka yanzu dai a yi magana guda yawa saboda ya tabbatar da aikin mu na kwarai ne to za a yi aiki kuma aiki za a samu nasara akan aiki amma akwai sharai to yado saboda duk wanda zai zo wurin ta za a huta mu arziki kudi kudin ki kaje an ce arziki ai ba kudi ba ma kawai ke ai arziki in an ce arziki to bata a bata kawai kai ka na yanta to saboda haka in an samu za a hai kasai kace bana za ka Saudiya ha za mu kai yana da kashi ni daya ina da nawa kashi ni in dai dan wannan ne ni duk bai dame ni ba ni dai a ce dai ta samu ka fahimci abin da ya dace ni na fahimta ba dai yana nan ko me aka samu yawa a kasa ba yu ba ko ma ni duka yake so in dai ya ta samu a miki ka an samu to ni na gode to yanzu haka kuma nake bukata abin da za a yi to yace ba akwai dan abun sadaka nan to ai za a abin nan insha Allah ba wani abu abin sadaka nan dai gashi ba komai ba komai nagode don Allah nagode abin da zai faru a cika fa alƙawari na ji a gare ka bin shi ya dole kake ganin wa ba mai gando ba ne nagode nagode na ga baka ta jin ba abin da ke nan kuma nagode na ji bayani to madalla nagode wa a wace talima wadi darga madalla yawa madalla yawa lai da ma ban kaya ba ban kaya ba matsaya cin ba da wani abin kirki ba a ai ba wasu abubuwa ba ne dubaran hannu na zo da ita ya dos yawa ya dos ai doli ka san nayi kai hidima kaga Halima mai doya fa tana bin mu kudi fa bari nayi to na biya ta to shikenan nayi kai hidima ka ni ne daga ni ana sai mai wa yazo zan samu yawa kai kana nan cikin gari zan shiga ka kare samu wasu Allah lalabowa eh bata tun kare lalabowa wato na cokuli da ni ta ne ka san abun da kai dame mini kai giyan gidan baba dina kaga danda baba dila koko baba dirga in baban dirga baban girga na mince giyan gidan baban girga yawa yayi nan dai ta kosa
dandan gurgudu a fi mata kiba ba gaskiya dad duba duba duk inda mace ta kai kuma ta kai an babun da na ga ya ba mani shoro sa in ga namiji ya fara bidanta wurin an kai aya da aya uwa mutum aure sa an ga ba ya zama tambele tambelin banza sha'awa sha'awa ce ina ta nemo ni kaina damuwan nan ya dame ni abin da yasa damuwan ya dame ni saboda ganin yadda ka zurfafa wurin son yariya nan ina lura da kai son da kake mai yariyan nan ya fara nisa cikin zuciyarka dan ba buki na ko kana aki da wurin na ware na ware ko me ne an gani zamantakewa ne ta nemo yanzu ina ta nemo ga wata shawara da nake son kawo maka shi ina ba kwambokin da aka ce ya soka gidan abin gan shugaban yake da wani mun shuna shi dela bukan dai miliyoni ba rika sunan shi ba yadu yadu anan nado anan hula wani abu da yake kanan nado yadu eh shi yado yano yadu haji buka yadu eh yanzu abin da nake so shi yanzu me muke yi nan tambaye ne mu dungo mu je mu kusa shi amma wannan abu ka kuce ya kuce ba sai ba mu bishi in je wuri tabarniya da yadu a dole a rinka yi ana canza ta yanzu yanda za a yi kaga sai in kajigo ina ta yi wanga ba magana tsayawa bane don al'amari in aka ce sa'a to akan yi harama da azama ba adili babu baka bari mu tsalima aiwa ba da mutum ni naman salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa gidan wa gidan boka ba zalla bala ku shigo da baya ba kaji masar kaji masar ribas dina ribas ba ga gonwa hada raje ku ta gaba danda wai ku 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 yayi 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 mu da biya Sana daga nan. Allah ta miki boka. Zo daga ga. Yawa. Sana daga nan. Ya daga ga. An kare da boka. Ana jin ku. Mun zo ne da bukata. Dangane da yarinya da muke nema. Ai gidan babadar. To yariya dai so yayi so to amma abin da ke faruwa mun lura da wasu sai sun fara abu yayi nisa sai mu ga abu ya tabarbare to gashi mu kuma mun zo higa al'amarin da muna gudun mu ma kada haka ya kasance da mu muka ji labarin ka Allah gafarta boka ya do kudaji maganar shi yariyan nan duk wanda ya aure ta cikin ku zai samu arziki mai yawa tana da arziki a tare da ita wanda ya same ta ba karamin sa'a yi ba sannan kuma ya ce a gaya maku wanda ya auri yariyan nan cikin ku shi da talauci babu shi babu shi ha abara saboda haka in akwai hazama ai hazama an gama ai kudin gana duniya dama ai ba a tarin kudi saboda a wuri shirin kasa saboda bukata ka na duniya ne kudi nawa aka samu ni ba shi da ya ba shi duka mai zaka rage ba shi duka ba wanzan guri a jere ka a jere ka ya guri ya guri ya guri ba zan ba ba zan ba ya ce ku ita da ba ku ita da ba Kabilin banza. A'a yado a'a yado ka ka sabi kudin nan yado ka. To an jama ne ni kuma a za. A? Yau ga. Yawa. Yo yaya. A bana yin ci an hoyi ci ne. Dubai ne nan. Ina ma ƙara faɗa maka mun ci Halima doyan Haliman ki nan duku ba habiya ta ba wa. Na nawa ne doyan? 1000 ne ka san sati aka yi sur ana zubowa har da naman kaza. To. Da so samu dai sai a bada 2000 kaga sati biyu kenan.
in ba san abin da kullum mutaccin doya ne to ai ita ruwa ba ta da dadi ba da biyu malam ya do ya bari in kara ma da wannan ka dan sha ruwa to shikenan ba muke da aiki to ba komai yawa ba komai inda abin ai an gama tari da an abin ga sai ai ka sai in an tara sai a tare yawa ba komai a ji a kare lalabuwa a kare lalabuwa kawai a dubu dubu ai ba komai to ba da la yawa eh yi ma dai ta na garin ga ai aiki ba dai shiga da duka ciki in karu wani shar don abin sai an shirya dai maganan bokan ga ana duba shi arziki anya in ne ban mutane mu yarinyin ga ya aure ta zai bai arziki ba mamaki kuma wai dinga walakantar da ni duk zaman ga da muke na arziki amma kuma ana bada halan zukuni halan zukuni kai kai ina duk abin da Allah zai shirya riga ya shirya shi zan je wajen yarinyan nan ne zan je da kai na zan je da kai kila ma Allah ya sa arzikin gare da yake shike ha tani ha cekali cekali lafiya Allah la ya lau ma in ma na ne tace ka kawo maka wasu sakin kukan ba to wanda irin sayar kike mun ga su sake shi zai gama eh ai da gaskiya gaskiya ake yi ko da ganin ne ya ganin ne bari mu gama don Allah sai in tsara maki wanda Allah kun da zakin wuce gida da hatun da bin na wuce gida na wuce lahiya lau lahiya lau ya gida lahiya lau ya kwana gida lafiya ga lau ya su gogo lahiya lau madalla madalla sanuwa a a dani dani ina abokin ka mama tanim to tanim wannan yau ba mu hadu ba ko lahiya to ba ma dai shike tare da ni ba ina ta ne da Allah dan zaune hanzari ba gudu ba ta ne tun farko dai wani dan aka ci aka so a samu don ba a samu ba an yi wanga soyayya da kuna yi da ke da Tarimu dan zuru to gudun tashin tashina yasa ne hakuri na kawo ido na sa mashi na menene tun karan farko da muka ganki san da zaki je diban abin ga me ake ce mashi ganyen ga eh yadiya yadiya eh yayi haka da na ganki ya duba duba na ce to don Allah shi je shi mini magana eh ashe da yaje shine yaje gaban kanshi to ai kai ba a yin haka me ya ake yi abinda ka gani kana so a zuciyarka yayi maka sai ka gabatar da kanka a wurin ina ta ne dani na gani ina so kuma na kawo kaina na gabatar da kaina na riga na gama yake hukunci to yanzu abokinka kuma ya zamu yi shi to yanzu sai dai mu ta kara kaina ni dai ban iya saranda ga al'amarin nan ban iya ba to shikenan Allah ya tabbatar mana da alheri to amin kake ji da mun abin da zama alheri ina ta ni kake ji da wai an jima ina nan ta yi to an jima ina nan ta yi to sai ka zo eh ya ka to ga wanga a dan abin ga to ba yawa ba yawa kin san an sai da amfanin gona an sai da amfanin gona eh ba komi ba komi adi yi makai ne yi makai ne dan tani.